Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. A cikin wannan tasha namu darasinmu na yau shine kalmomin turanci. Kalma na farko ita ce teacher, wato teacher yana nufin malami kenan. Sannan kalma na biyu shine shirt, wato riga kenan. Sannan kalma na uku ita ce odo, wato odo yana nufin warin jiki. Sannan kalma na huɗu shine picture, wato picture yana nufin hoto kenan. Sannan kalma na biyar yana nufin search, wato ka duba abu shine search. Sannan kalma na shida yana nufin garden, wato lambu kenan, lambu inda ake shuka bishiyoyi da sauransu. Sannan na bakwai yana nufin master, wato idan aka ce master ana nufin oga. Sannan kalma na takwas shine born, wato born yana nufin haihuwa kenan, born yana nufin haihuwa, ƙonawa. Sannan kalma na tara yana nufin pause ko kuma stop, duk abun nan ɗinsu ɗaya, ma'anansu ɗaya. Pause shine tsayawa, stop ɗin ma shi ma tsayawa ne. Sannan kalma na goma shine clean, wato ka goge abu kenan. Clean it, gogewa shine clean. Da fatan kun koyi wa'annan kalmomi kuma kun ƙaru. Idan da mai tambaya sai ya turo mun. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna like, sannan ku yi sharing ɗin wannan abun. Mun gode, sai mun haɗu a na gaba.